Assalamu alaikum kanawan dawo. Rabon waka ne dauke da wakar mai girma dan takarar gwamnan jihar Kano wato barista Muhuyi Magajiri mun gado karkashin jam'iyyar PDP mai alamar lema 2023 insha Allah. Domin neman karin bayani sai a tuntube mu akan 08088099953 a sha saurare lafiya. Kai tambayi doka mun tambura mu je. bukatar